ba ƙarya ne ba, kana zumunci ba wasa ne ba. Makwabcina na gidan mamman a yau ne su zan wakewa, maza mata kowa ya fito zumunci ba wasa ne ba. Makwabcina na gidan mamman a yau ne shi zan wakewa, maza mata kowa ya fito zumunci ba wasa ne ba. Makwabcina na gidan mamman a yau ne su zan wakewa, maza mata kowa ya fito zumunci ba wasa ne ba. Gidan mamman ga waka ce da na shirya ta, na tsara ta, na rubuta ta, sannan ni zan rera ta. Baki na rabu ka sassaita, kalaman rabu ka inganta, Allahu ka ƙara basira ta, dinga zumunci gidan mamman magana ta ba wasa ce ba. Makwabcina na gidan mamman a yau ne su zan wakewa, maza mata kowa ya fito zumunci ba wasa ne ba. Ina iyaye na gidan mamman, ina yayye na gidan mamman, ina ƙanne na gidan mamman, ina ƴaƴa na gidan mamman, da jikoki na gidan mamman. In mun yi alwala mun sallah, mu dinga zumunci dan Allah, haka ne koyin manzon Allah, magana ta ba wasa ce ba. Makwabcina na gidan mamman a yau ne su zan wakewa, maza mata kowa ya fito zumunci ba wasa ne ba. Maza mata na gidan mamman, yara manya na gidan mamman, kowa ya fito a gurub din nan, mu tattauna da nishaɗin nan, yau dariyar mu da shewan nan, hakan zai gyara zumuncin nan, zir'an mu ta yoki mai nan, kowa zai san kowa kenan, dangin mu akwai riba babba. Makwabcina na gidan mamman a yau ne su zan wakewa, maza mata kowa ya fito zumunci ba wasa ne ba. Zumunci ba ƙarya ne ba, zumunci bai zama laifi ba, zumunci babban aiki ne, magana ce daga Allah rabba. Shi yace in ka sada shi tsawon kwana zai ƙara ma, arziki na ka ya ƙara ma. Gidan mamman kuma sada shi maganar Allah ba wasa ba. Makwabcina na gidan mamman a yau ne su zan wakewa, maza mata kowa ya fito zumunci ba wasa ne ba. Dubin gaisuwa zan miƙawa ga 'yan gurub ɗin alasassaka, Kamalu ɗan hutu mun gode abinda kake alasassaka. Awwal Sha'aibu a gaishe ka abinda kai yo mun gode, sai kai Sagir Abdullahi kai rawar gani alasaka. Nasa Naziru a gaishe ka ba wanda zai iya bushe ma, Abba kwaɗinka a gaishe ka kayi ƙoƙari mun gode ma. Abubakar Abdullahi kai ma na saka cikin wake, Yal Sangaye a gaishe ka kai ma na saka a waƙa ta. Kamar Jibrin ake kenan kai ma na saka a waƙa ta. Na gaida Kalifsan ɗan yaro mai halin da ba a kushewa, Khalifa Hamza a gaishe ka kana da ƙoƙari alasaka ma. Mubarak Bojan ɗan kirki mun yi godiya alasaka ma. Muhammad mai kuɗi sannin ka kana da ƙoƙari sai madalla. Muslim Muhammad gaishe ka babban direba ne sai madalla. Nuhu Jibrin mutumin kirki a waƙa ta na gode ma. Sunusu a yamba a gaishe ka mai halin kirki alasaka ma. Anas Fasu ma na gode abinda kake alasaka ma. Godiya Amir Abdullahi kana da ƙoƙari mun gode ma. Walida yarinyar kirki mai halin ƙwarai ce 'yar baba. Hafsat Awwal gaishe ki ke ma mu ne miki madalla. Godiya Rablal Ibrahim sai na kira ki a waƙa ta. Ibrahim Awwal gaska ne sai na kira ka a waƙa ta. Mansur ɗan kirki sai na saka ka a waƙa. Suleiman Hotora a gaishe ka kana da ƙoƙari Allah saka ma. Ina kake ne sabo isko kana da ƙoƙari mun gode ma. Muhammad Rinji ɗan kirki na gaishe ka na kuma gaida. Kasiru Awwal na gaishe ka mutumin kirki Allah saka ma. Alhajin gwalalo namu abinda kai yo Allah saka ma. Abu wanda bilu namu sai na kira ka a waƙa. Sai godiya Usman Hanza kai ma na saka a waƙa. Farida Awwal a gaishe ki kina da ƙoƙari Allah sassaka. Ra'at yarinyar kirki sai na kira ki a waƙa. Abdul Ma'i na gode ma kana da ƙoƙari Allah sassaka. Makwabcina na gidan mamman a yau ne su zan wakewa, maza mata kowa ya fito zumunci ba
mata kowa ya fito